Assalamu alaikum. Fatan kowa na nan lafiya. Wani ɗan magana ne nake son yi akan masu magana kan aure. Like ko a ga tsoho ya aure yarinya ko kuma babban mace tsohuwa. Like babban mace dai ba tsohuwa ba ta aure saurayi matashi. Ba haramun bane duka. In har tsoho zai iya auren yarinya a shekara 10 ko 20 da to ba abin illa bane dan shekara 30 ko da wani abu ya auri mace a shekara 40 ko sama da haka. Abin da ke bani mamaki yanzu, ke mace kokarin ki kawai ke mai kuɗi kike so ki aura, shine kawai damuwanki. Ba ki tunanin jin daɗin ki, ba ki tunanin maybe in kina da 'ya'ya jin daɗin su. Kawai kanki kike kallo a maybe wani mansion can wurin koko a keke wata ƙasa ce can wurin keki kuɗin ki auren wanda bai da shi. Ke ma kiraya shi bana. Ita rayuwar nan cuɗannin cuɗe kai. Shi wancan da kike hange baki san iyaka wahalar da ya tara wannan kuɗin. Kuma kina tunanin ke kaɗai zaki je ki ci su, ki kuma kwanta hankalin ki kwance. It's not possible. Mu dinga yi makan ma'adanci. Ke ki ce ba za a auro miki wata ba, amma ke yarki za a aure ta. Ko iyayenmu musamman Hausawa, ke ɗan ke zo miki da magana yana son mace, macen kuma maybe ta yi aure ta hayayyafa. Ke Allah kashi ki ba haka za a yi ba. Amma yarki ko mijinta ya mutu ya bata da 'ya'ya ko aurenta ya mutu sai ki waye gari ke kina Allah Allah. Ai dole can inda kika hango wurin wata sai an shiga gidan nan by fire by force. Mata mu dinga yi kan adalci. Babu adalci a cikin hidimar mu gabaki ɗaya wallahi. Idan kina son mai kuɗi ke ki tashi ki nemi kuɗin ke ki auro ke ma a ce ke ma kin yi. Ai ba wani abu bane yanzu a rayuwar abin da ta zo ke. Ki auri wanda zaki taimake shi, ku taimaki junanku ku tashi ya taimaka miki, menene a ciki. Amma idan mace ta auri yaro karami sai ya zama wani abun magana, abun social media, abu ya ta going viral. Ni ban ga illa auren yaro wallahi. In na samu yaro karami wallahi ya respecting ina, ya so zuri'a na, ya girmama ni, mu ga mutuncin juna, ba da illa a ciki. Zan aure abina lafiya lau. Dan auri wanda zan je ga kuɗin amma ban da kwanciyar hankali. Gara in auri wanda ya san daraja na kuma hankali na a kwance.